wannan wata sabuwar hanya ce wanda idan har ba ka yi update din WhatsApp ɗinka ba za ka samu wannan hanyar ba. Idan ka buɗe WhatsApp ɗinka sai ka je wajen status, sai ka ɗora status, ka ɗora koma mene. Yanzu misali bari mu ɗora Joshua. Idan na ɗora shi haka akan status ina, idan na ɗora shi haka akan status ina za ku ga ya riga da ya tafi. Za su ce mini na ɗora shi daga nan direct ya tafi kan Facebook story na, sai in taɓa nan wajen inda aka rubuta setup to share. Kamar yadda in gaya kuma idan har ba ka yi update din WhatsApp ɗinka ba za ka samu wannan feature ɗin ba. So bayan kallon wannan bidiyon inda har WhatsApp ɗinka tsoho ne sai ka je ka update din shi a Play Store, sai ka danna get started, sai ka danna wajen agree din nan. Idan ka taɓa makin a wajen always din nan, hakan yana nufin kenan ka ba WhatsApp dama duk lokacin da ka ɗora status akan WhatsApp ɗinka ba tare da ka je kan Facebook ɗinka ba, kawai direct zai tafi kan Facebook ɗinka. Idan kuma kai haka ka bar shi ba makin ka taɓa share now, hakan yana nufin kenan iya wannan wanda ka tura yanzu iya shi ne kawai ya tafi. To daga nan za ku ga ondo nan da suke nuna daga kasan nan, shi ma wannan wani sabon feature ne da WhatsApp suka mai da shi. A wancan bidiyon na da in kawo akan update na WhatsApp har guda 10 na yi magana akan ondo wanda idan ka goge message kana da ratar sakan 3 wanda za ka iya dawo da shi. Haka zalika idan ka turo wani abu, misali ka tura hoto akan status ɗinka ko kuma kana so ka goge status ɗinka, kana da ratar sakan 3 wanda za ka iya dawo da shi. Wanda mun sani yawanci da akan system ne, amma su kuma yanzu wannan WhatsApp sun kawo mana wannan update din. So wannan shine bidiyon da zaka ɗora storin ka. Idan muka je kan Facebook din mu haka, idan na bude Facebook dina haka, na zo nan za ku ga gashi na wannan shine hoton da na ɗora akan WhatsApp dina. Gashi nan za ku ga daga nan sama just now, daga nan kasa kuma 02. Idan na dawo kan WhatsApp dina na bude shi hakan nan, za ku ga gashi ne shine a nan wajen. Daga nan kuma za ku ga alamun Facebook ya tafi kan Facebook kenan. So wannan shine sabon update din da WhatsApp suka kawo. In baka da shi sai ka je ka update WhatsApp ɗinka. Sannan kuma idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel din na, kar ka manta kar ka fita ba tare da kai liking wannan bidiyon ba, sannan kuma kai subscribe. Nagode.